Assalamu alaikum wa rahmatullahi ɗan uwa barkanmu da yau. A yau bidiyon da zamu yi shine bayani zamu yi akan YouTube. Mutum da yawa suna cewa cikin YouTube ba za su iya ɗauko bidiyo wasu a gefe saboda lokacin da suka buƙata su kalle shi idan suka ɗauko suka diba nan cikin YouTube suka bar shi da sun diba kwana biyu sai ya lalace. To ga yadda za ka gyara wannan matsala insha Allah. Kowa ya san dai YouTube gashi nan kowa ya san yadda ake shiga dai kamar haka, bari mu shiga namu. Gashi kamar haka, wannan shine YouTube din namu wanda muke shiga, kuna gani kamar hakan ga. Yanzu kana buƙatar ka ɗauko bidiyo kamar haka, bari in nuna muku yanzu. Bari in kamo na bidiyon ne. Ina zuwa, bari mu yi ɗan baya kaɗan. Shi bari ku gani yanzu na insha Allah. Gashi kuna gani, bari kamar haka mutum ya shigo yana son ya ɗauki bidiyo. Gashi nan kuna gani, idan kana son ka ɗauki bidiyo yanzu ka kai shi ka aje shi inda kowane lokaci kake son kallon sai ka taɓa bidiyon kamar haka, ka taɓa fuskan bidiyon. Gashi nan kuna gani bidiyon zai buɗe hakan ga. A da nan ne kuke telesharge ne inda wannan flash ɗin telesharge ma inda wannan ake biya. To in kuna son ku gyara shi da koma can inda kowane lokaci za ku yi dibi ne sai ku taɓa wannan gashi nan fartajen gashi nan ake biya wadda kuka gani ta juya wadda ba wannan wadda take kasa bukata nan kuna gani kamar wannan wadda na taɓa nan. Wala sai ku taɓe ta kamar hakan ga. Idan ta shigo muku hakan ɗin nan sai ku dawo nan gashi nan download video. Gashi nan sai ka shigo cikin download video cikin bidima da gashi nan wannan da kuke gani haka. Sai ku taɓa kamar haka. Bari ku gani. Yanzu shi kawo mu cikin bidima da ɗin mu nan zai yi mana teleshargen ɗin shi a aje mana shi nan. Duk kowane lokaci kake so nan za ka kai kallo ne kuma za ka tura ma ɗan uwanka duk wanda kake so za ka kai da shi. Gashi nan dai kuna gani kamar hakan ga. Sorry. Gashi nan kuna gani ta da analyzing. Yanzu zai gama insha Allah. Gashi kamar haka da kuke gani gashi nan ya nuno ya ce wannan shi dai ga bakin yaunin da gare shi nan bai da nauyi da yawa. Bari ku gani inda yana da nauyi da ya nuno mana nau'in su kala-kala sai mu taɓa gashi nan inda ake bayan wannan jan rubutu gashi nan na ƙasa sai ka taɓa shi kamar haka. Hala kuna gani ko ga wurin kwance nan kuna gani wurin da ya rubuta 00 ɗin nan gashi nan kuna gani ya fara lissafa gashi nan kuna gani. Kuna kallo yanzu gashi nan yana lissafi sai ya haɗa ƙaf. Bari ku gani ɗan kuma bayan nuna muku. Gashi kuna gani sai ka dawo nan ga ake biya nan sama wannan ga ta da kuka gani kamar haka sai ku taɓa ita kamar haka. Kun gani gashi nan bidiyon da muka ɗauko gashi nan kun gani shi na ta tafiya ya kusa sauka. Idan ya sauka nan kun gani nan za ka kai kallo ne kowane lokaci kake so kuma za ka tura ma ɗan uwanka duk wanda kake so. To ga wanda yake sabo cikin wannan channel tawa shi min subscribe sannan kuma ya yi mini ƙararrawa domin samun labaran shirye-shiryen da muke yi a duk lokacin da muka ɗora. Ai muna like. Na barku lafiya. Kun gani bidiyon namu gashi ya zo. Bisalam. Na barku lafiya.